insha Allah shekara mai zuwa kamar haka ina ɗakin mijina kuma in ce muku da ciki a dauke a ciki na insha Allah inda rai da lafiya idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa kamar wannan ina gidan mijina ni ma an fara yomin yanke yanke nayi tuwon sallah na kai wa sadaka nayi komai da komai ina jiran baki daga ɗan uwa wasu zasu kawo wani ziyara murja amarya shekarar babbar sallah bi iznillahi subhanahu wa ta'ala alfarmar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama saboda kun san cewa da aure da mutuwa da arziki da haihuwa dukkan su na Allah ne idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ina da rabon yin aure ta bangaren rayuwar duniya Allah ubangiji ka sa kafin babbar sallar nan ni ma ina cikin ɗakin mijina sannan baki daya al'ummar musulmi na fadin duniyar nan gaba daya yi ne ma kowa da kowa barka da sallah sannan kuma da mata ƴan uwa na masu feeling irin na wanda suke so su yi aure ko wani kaza kaza kun sallaki duk irin macen da zaku gabata bin maza gaskiya zaku ga tana cikin yanayin takura musamman ma a ce mace shekarunta sun kai ko wani abu to gaskiya muna fuskantar wannan matsalolin sosai magana ta domin Allah saboda ko ba komai ai ne zance saboda mun riga mun cika mata ko wani abu so duk matan da ta kai kaman iri na ko budurwa ko bazawara ko wani abu so in dai ba tana biya wa kanta bukatu bane ta hanyar fasikanci ko ta hanyar fadirci magana ta domin Allah tana bukatar aure to duk masu irin wannan yanayin da nake ciki ine mana addu'a ga baki dayan mu Allah ubangiji ya azurta mu da miji kafin wannan babbar sallar yanda zamu je gidan wasu ko gidan ƴan uwan mu mu ci naman sallah mu ci wan sallah suma Allah ubangiji ya sa shekara mai zuwa su kawo mana ziyara a cikin ɗakin mijin mu bi iznillahi subhanahu wata'ala Allah shi muke kaiwa kokon mu Allah shine mai yi kuma shine mai hanayi gabaki ɗaya sannan ina mai albishirin gabaki ɗaya kawaye na da kuma abokan arziki na maza da mata har in nayi aure kafin karaman sallah zuwa babbar sallah to fa ba za ku taba haduwa da ni ba koda kuwa a masallacin Idi ba za ku ganni ba maganar Allah sai dai ko zan je irin dan inda dai wasu matan auren suke tsayawa su yi sallar Idin sai dai in anan zan tsaya abin da yasa ba zan je babban masallaci in ce zan yi hawan Idi ba so na farko zan ga kawaye na da abokan maza da aka yi rayuwar mutunci zan ji ina din sha'awar din sha'awar su so sometime irin wannan problem din da ire-iren mu shine yake faruwa da mu za ku ga mace idan tayi aure artist sai idan ta fito waje tayi ta ganin kawayenta da abokanta sai kaga ta fandarewa mijinta kashi lalle ita ba ta san zaman auren to shine dalilin da yasa bazan ke zuwa babban masallaci ba Allah ya samu dace